rayuwata. Tabbas babu shakka samunka a matsayin miji babbar riba ce. Ke ruhi ce a gare ni, dole ne tattalin ki domin ci gaba da rayuwa. A koda yaushe tunanina shine ranar da mutuwa za ta raba mu. Dan Allah ka daina yin irin wannan magana. Wallahi har ka sa jikina ya kama rawa daga jin zancen mutuwa. Mutuwa ta zama dole a gare mu. Domin Ubangiji da kansa ya ce kullum nafsun za'ikatul maut. Kowane rai sai ya ɗanɗana ɗacin mutuwa. Wanda aka yi duniya da lahira domin sa, Allah ya karɓa abinsa. Ballantana mu 'yan adam masu cike da rauni. Soyayya ta ya zama rike mahadin rayuwa, mahadin rayuwa. Kuma wallahi idan baka sake ni ba sai na kashe ka. Kashe ni ba kika ce? Eh sai na kashe ka. Ban yi mamakin abin da yake yi wa mahaifina ba, saboda na san dama haka za ta kasance. Amma ki sani anti, ko ciwon kan mahaifina yayi to ke ce da alhakin hakan. Ke yi min shiru da Allah. Wa ya sa bakinki a cikin wannan magana? Abba ka yi haƙuri amma... Amma me? Ba na ce ki shiru ba? Shikenan Abba, na yi shiru. Amma ta sani idan har ta kashe ka nima sai na kashe ta. Kin ga irin abin da nake guje miki nake gujewa ko? Idan kana so ka rabu da irin wa'innan ƙananan maganganun to ka sauwaƙe min na huta mana. Wai ke me yake damun ki ne? Hauka da rashin hankali. Kwarai, na gani. Alawar zuciya, baki san irin shauƙi da farin ciki da nake shiga ba a yayin da nake tare da muradin rayuwata. Kai dai ka fiye zuba da yawa kamar bishiyar kurna. Duk abin da zai sake shauƙi da farin ciki shi nake so. Burina kullum bai wuce in faranta miki ba. Kai farin ciki na, kana son kanka da yawa. Kar ka manta dukkanin farin cikin ka nawa ne. Zan so ka kasance a cikin farin ciki ko da ni zan kasance a cikin baƙin ciki. Alawar zuciya, cikin kowace daƙiƙa san kina rabanya a cikin zuciyata wanda ban san iyakansa ba. Na yadda in mutu ke ki rayu domin ci gaba da rayuwarki zai sani farin ciki ko da bayan mutuwata. Ina ƙaunar ki alawar zuciya. Farin ciki na, tare za mu rayu a wannan duniyan kuma tare za mu mutu, kuma ko da mun mutu tare za a birne mu. Ni da ke tamkar ɗa da uwa miki, babu mai raba mu da ke. Zan rayu cikin sanki, wuya ba za ta sa na guje miki ba. Babu abin da zan iya cewa sai dai godiya ga mahalicinmu da ya haɗa zukatanmu a cikin rayuwar soyayya. Kuma ina fatan Allah ya ƙara ɗaukaka soyayyarmu ya kasance abin koyo ga sauran masoya. Amin sun amin alawar zuciya. Mahadin rayuwata, wayo mahadin. Bayan tafiyanki makaranta, mahaifiyarki ta samu hatsarin mota.
sanadiyan haka muka ɗauki ƙanwanta na dura muka kai ɗakinta ta maye gurbinta. Rayuwata, rayuwata mahaɗin rayuwata. Kowanne ɗan adam. Ba wani yanzu kuke magana mu. Wato ke da ba mu zo gidanku ba za ki zuwa gidanmu ki faɗa mana kin dawo ko? Ku yi haƙuri don Allah. Dama na faɗa miki, da zarar kin mata magana haka za ta gaya miki. Ashe kun yi magana ta kafin ku zo kenan. Cewa za ki mun yi gulman ki kafin mu zo ko? A'a ba haka nake nufi ba. Kinga, haka kike nufi. Kuma sun fahimci maganar ki. Ko in ce inda kika dosa. Don haka kowa ya yi haƙuri. Da ba mu yi haƙuri ba, da biki gan mu ba. Wai ke na tsaraban samu ne, ko da aka kika da hannu rabbana. Lima ko tsaraban bata bani ba. Wato balle mu karan kaɗan miya. Mana karan kaɗan miya. Haba Aisha, ya zaki ce haka? Ki da zaki rarrashe ta kuma kike daɗa ziga ta? A'a, gaskiya ta faɗa. Idan zaki bamu ki bamu, idan kuma ba dan mu kika kawo tsaraban ba mu sani. Ku yi haƙuri, tana ɗaki, umma ta yi ba kuwa. Amma in ta fita zan ɗauko muku. Ko kefa, kya ban mu haka ba abin taɓawa? Da yake. Dan Allah ka kice ku ne. Idan aka yi duba da yadda lamarin ya faru. Amma gaskiya shawarar da zan baki, ki daina shiga rigimar nan. Saboda me? Saboda ita ma mahaifiya ce a gurinki. Kuma kamar uwa take, ki kanki kin sani. Salma ba zan ɓoye miki ba, wallahi ban kita mutu ba. Ki san maganar da kike faɗa kuwa? Anya kina da hankali kuwa? Tabbas na sa abin da nake faɗa kuma ina cikin hankali na. Assalamu alaikum. Suhailat, wa alaikum assalam. Umma. Suhailat. Har ya tafi ne? Ni ka umma ina Salma. Salma ta fita anguwa. Bari ta dawo. Ungo zo ki karbi wannan aikin ki ƙara samun in dan shiga kicin in duba wuta. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Har kun me? Kaka mun dawo. Kon Allah, to naga ku biyu kuma. Ta tafi gida. Shi yasa muka dawo babu ita. Ku je ku dauki abincin ku. To shikenan kaka. Suhailat, ina so zan miki magana akan abubuwan da yake faruwa. Gaskiya abin da kike bai dace ba. Mahaifinki baya son ki da yarinyar nan Suhailat. Yayanki baya son ki da yarinyar nan Suhailat, ba fakinta ake yi ba. Kowace uwa da kika gani a duniya nan tana so ta ga ɗanta da ɗa na gari. Ke me yasa ba za ki ji abin da ake gaya miki bane fi sabilillahi. Haba Suhailat. Ki haƙuri umma. Kuma insha Allah na yi miki alƙawari ba za ki sake gani na da ita ba. Shi ma kuma yaya bari ya dawo zan roƙi alfarmarsa. Kuma zan yi masa alƙawari ba zai sake gani na da ita ba insha Allah. To alhamdulillah. Allah ya miki albarka. Amin. Kin ga haka ake so dama. Yanzu ki tashi ki je ki yi sallah. To.
Wannan irin kallo haka? To ko dai ni yau na koma abincin kuma. Ake kin fi min abinci muhimmanci a rayuwata. Ganin ki ya kore min duk wata yunwa da nake ji. A'a angona. Kai dai kawai ka ci abinci saboda ni gaskiya bana so ina ganin ka a yunwa. Ko so kake idan ka fita gari mutane su dinga kallon karami a ce bana kula da kai? Ko kaɗan matata zan ci. Kaya alƙawari? Na yi. To, yau abincin ma hana ni ci za a yi? Haba angona. Me amfani na a cikin rayuwarka kenan idan har zan barka ka ci abinci da hannunka? Ka manta kai ne jigon rayuwata? Ke ko ban san wani irin ji da ni kike a rayuwar nan ba. Haba angona. Idan ban ji da kai ba, to wa zan ji da shi a faɗin duniyan nan? Karfa ka manta. Haƙƙin kulawa da kai yana rataye a kaina ne. Haƙƙina ne in kula da kai a matsayina na matarka. Ban san me zan ce miki ba. Sai dai in ce Allah ya saka miki da alkhairi. Haƙiƙa samun ki a cikin rayuwata babban nasara ce. Ba dai kin ce ba kya jin magana ba? Zan yi maganinki. Zan yi maganinki. Ba an raba ki da ita kin ki rabuwa da ita ba? Zan yi maganinki. Subhanallahi me haka kuma? Tambaye ta ga ta nan. Wannan yarinya ce da aka raba ta da ita ta ki rabuwa da ita. Ke wato kunnen ki baya ji ke kin ce kunnen kashi kike da shi ko? Me yasa kullun ana miki magana ba ki dauka? Kina ma kanki adalci kenan kike gani a haka? An ce ki rabu da ita ke shedaniya ce da ba ki jin magana daga min taburma da Allah wawuya kawai kullun sai an miki magana kunnen ki baya ji kunnen kashi kike da shi Ki bani da ita zan yi maganin ta wallahi duk ranar da na ƙara ganin ki da ita tun daga kofar gida zan fara dukan ki kullun a dinga miki magana akan abu ɗaya kunnen ki baya ji ke wawuya ce da ba za ki ji magana ba shedaniya ce ke an raba ki da ita ba za ki ji ba ki ci gaba da yi idan hakan da kika gaya miki kyau in alkhairi ne ki ci gaba da yi Assalamu alaikum. Umma, don Allah ki daina sa damuwa a ranki. Kuma damuwa yana kawo ciwon zuciya da kuma hawan jini. Da Allah umma miki daina kin ji? To na daina insha Allah. Yawa umma. Umma, dama ina da tambaya. Tashi mu ji. Ina ta tambayar ta. Ki rabu da ita umma, tashi mu ji. Wallahi ba ruwanki a cikin wannan magana. Idan an sa da ke sai ki tsaya, idan kuma ba a sa da ke ba sai ki shiru. To ai ni ba zan nuna miki cewa na san komai ba. Ya fi dai, domin kin san Fahima ba mutunci take da shi ba. Wallahi kuwa, domin ni zan baki labari. Na ma tuna domin ta taba haɗa ku da ita ko? Sai dai ba abu a gaban ki sunan ko? Ai gaskiya na faɗa. Yanzu ke sai da kika je kika mata rashin mutunci? Uwata ce ita da ba zan mata rashin mutunci ba? Ai duk wanda zai ce sai sa kafan wado ɗaya da ta mahaifiyata, to tabbas ki ma zan sa ta sa. To Allah ya kiyaye. Amma gaskiya baki kyauta ba. Kin ke ganin ban kyauta ba, amma kan da nayi shine kyautawa. Kar ki ƙara bani irin wannan shawara. Shikenan naji. Mu je to. Mu je. Ni zan ƙarasa gida. In ya so an jima ma yi wannan magana. Shikenan. Ba damuwa, Allah ya kai mu anjima.
Amin, amma fa kar ki sake ki wata magana akan abin da muka yi. Babu komai ƙawata. Shikenan, idan kun haɗu da Salma ki ce mata ina neman ta. Insha Allah zan faɗa mata. Mahaɗin rayuwata, wayo mahaɗin rayuwata ya zanayi. Rayuwata, wayo mahaɗin rayuwata, hobi. Mahaɗin rayuwata, rayuwata mahaɗin rayuwata. Kowane ɗan adam da kanta. Haka abin yake. Kuma abin da zai baka mamaki da ita shine ba tsiyar da take samu a ciki idan ta yi munafici. Face tsanarta da ake yi. Kama manta munafiki kenan. Ai shi munafiki kawai idan ya haɗa husuma burinsa ya cika. Ai kuwa wata rana za ta ci ɗan banzan duka wallahi. To, idan tana da rabon shirya Allah ya shirye ta kafin lokacin ya zo. To, Allah ya sa. Amin. Ina za ka je ne haka? Wallahi na dawo daga kasuwa ne ina so zan je gida. To mu je dan taka maka kafin mu rabu ko? To mu je. Ina neman wata alfarma a wurinka. To, alfarma kuma ina jinki. Dan Allah ina so ka kauda idanka da dukkan haramun komai yawansa. Ko da za mu kwana da yunwa ne. To, take da amaryata. Allah ya shige mana gaba a dukkan wasu al'amurorin. Shikenan mijina. Ubangiji Allah ya kare min kai da kariyarsa. Sannan kuma ya haraba ka da haramun komai yawansa. Sannan ya sada ka da halak komai kankantansa. Na maka alƙawari ni zan yi hakuri da shi haka na. Na gode sosai. Dan Allah ki kula min da kanki. Kar ki bari wani abu ya taba minki. Insha Allah za ka same ni kamar yadda ka bani. Sannan kai ma kuma ina roƙonka ka kula min da kanka. Ka rufe idanuwanka tare da toshe kunnuwanka da kallon dukkan 'yan matan nan na kan titi. Saboda ka san kai nawa ne ni kaɗai. Kar ki damu amaryata. Daga ke na kulle babu wata bayan ke. Ni sai na dawo. To shikenan. Ubangiji Allah ya tsare. Yanda Allah ya fita da kai lafiya, Ubangiji Allah ya dawo min da kai lafiya. To amin. Sai na dawo. To mu je da raka ka mana ko ko ta kake yi? To. Ina isa. Suhailat, ke wani irin kunnen ƙashi gare ki? Me yasa ba kya jin magana? Ban hana ki mu'amala da wannan munafukar matar ba? Haba yaya, me aibun Nu'aima da kake son ka raba alaƙata da ita? Don Allah ka daina mata mummunan fahimta. Kin ci gidanku da zaki ce ina mata mummunan fahimta. Matan da bata da wani aiki sai bin gida tana raba aure? Amma fa yaya, kai, to shikenan. To, oke so kike in zira maki ido? Tarbiyyar da aka baki a gidan nan? Ta zo ta wargaza ta? To ki ji ni da kunnen basira. Wannan shine gargaɗi na ƙarshe da zan baki. Idan kunne ya ji, to jiki ya tsira. In kuma kunne bai ji ba, to jikinki zai baki labari. Na gaya miki. Bari ke dai kawai Allah ya kai mu na mu gani da kuma sa ido. Gaskiya ne kan za mu gani kan.
Fahima ko? Ni ce lafiya? Karki damu, ba wai wani abu bane ya faru. Labari ne ji mara daɗi akan mahaifiyarki. Shine na zo in baki shawara, na san zai miki amfani. Ina jinki. Karki bari mahaifiyarki ta haƙura da mahaifinki. Domin Nadira kanuwar mahaifiyarki ita ta yi silar hatsarin mahaifiyarki. Don ta ga mahaifiyarki ta rasu. Kina nufi ita ce silar rabuwar mahaifina da mahaifiyata? Kwarai da gaske. Na san baki san da labarin ba, amma ki je za ta baki labari. Shikenan. Na gode. Yarinya kenan. Na san baki san wace ce uwar gulma ba. Ke dai babu ruwanki. Kuma wallahi ina baki shawaran kar ki sa kanki a cikin wannan magana. Tab, wallahi sai na faɗa. Sai dai duk abin da zai faru ya faru. Akan me ina ganin gaskiya na ki faɗa. Tab, wallahi ba zai yiwu ba. Shikenan, dama gaskiya ɗaci gare ta. In kin ga dama ki ɗauka, in biki ga dama ba ki duk abin da kike so. Tab, wallahi sai na faɗa. Na ji kunya wallahi. Gaskiya da na san za mu haɗu da ban biyo ta nan ba. Ni zan ce na ji kunya wallahi. Tab, amma ku gaskiya abun bai min daɗi ba. Kin ga, ni saurayi mu tafi. Dan zai iya biyo mu, kuma ni ba tsayawa zan yi ba. Dan Allah fa. Allah kuwa. Yayi lafiya ka shigo ran ka ɓace? Ni ban isa in gaya miki ki ji ba ko? Ban hana ki mu'amala da wannan matan ba? Wani laifin na sake yi maka? Okay, bari an dawo. Zan nuna miki. Abdulhakim lafiyanka? So kake ka kashe ta, me ya maka kake dukanta haka? Ha baba, ki kyale ni ƙara in bige ta mutu. Wannan na hana ta mu'amala da wannan munafikan matan. Amma ta ba ta jin magana na. Ai duk da haka bai kamata ka tasa ta a gaba ka dinga dukanta kamar ka samu jaka ba. Idan kuma ka ji mata ciwo fa. Ke ma maganin ki kenan kullum ana gaya miki amma kunnen ki baya ji. Da ya ji miki ciwo da kin sani ai. Ina son ka mijina. Hakika kai miji ne na kwarai, wanda ya san daraja da kimar matarsa. Ina alfahari da kai mijina. Allah ya dawo min da kai gida lafiya. Yawwa amaryata, ai ne san zan zo in samu kin yi bacci. Haba kai ko banda abinka? Ta yaya za a yi in je in kwanta bayan angona ya kwashi tsawon wannan lokacin bai dawo gida ba? Ni dai ban san wani irin so kike mun ba. Irin wannan son dai da bai da iyaka. Yanzu dai ba wannan ba. Mu je daga ciki ka yi wanka, ka samu ka fito ka ci abincin da na girka maka. Ina fatan dai kin ci abinci, dan na san halinki zaki ce idan na yi dare ban dawo ba, ba za ki ci abinci ba. Banda abinka ta yaya zan yi in ci abinci? Ai ko da za ka kai wayewar garin gobe, ba zan taɓa samun natsuwan da zan ci abinci ba. Bari in je in watsa ruwa, sai in dawo in ci abincin da kika girka mu. Hakan ya miki? Ya yi min. Shikenan. Daga wurin mutuniyar nake. Kai dai ba za ka ringa jin shawara ba ko?
Ni fa ban gane me kake nufi ba. Ka fa san me nake gaya ma? Kaga malam, ni fa bana son shiga sharba shanu. Gaskiyar da nake gaya maka ne baka so? To ka rike gaskiyar taka bana so. Dama ba gaskiya kake so ba. Amma ina son ka san wani abu a rayuwar nan, duk abin da kai sai an maka. Ikon Allah, ai ni ba san ka fara wa'azi ba. Kaga idan wa'azi zaka yi can masallaci zaka je ko makaranta ka yi wa'azi, ba wai ka zo nan gadin ka same ni ba. Rike wa'azinka. Ikon Allah. Wai yanzu ƙarya da yaudara ya zama ruwan dare, mutane ba sa ko tsoron yin shi. Ni ba abin da zan iya cewa sai dai in ce Allah ya kai mu lafiya. Amin. Amma gaskiya kika tafi makaranta ba za mu ji daɗi ba. Domin za mu yi kiwar ki fa. Ai in na tafi zan dawo, ba zama zan yi a can ba, kuma sa'an nan ai akwai hutu. Haka ne. Amma ki yarda cewa ba za mu ji daɗi ba. Duk da cewar za mu yi kewar ki. Gaskiya Allah ya taimaka ya kawo lokacin da mu ma za mu tafi. Ke da aure zaki ce zaki shiga makaranta? Amma ko mace tana da aure za ta ci gaba da karatu ko? Tana ci gaba, amma idan ba irin mijinki ta aura ba. So ki ce mijin nata baya bari ta yi karatu ko me? Tambaye ta dai. Yanzu dai mu sauri mu karasa. In ya so in muka je gida sai mu ci gaba da maganan a can, saboda ni jira na ake yi. Kuma je to. Angona, ka san me nake tunawa? Sakin faɗa. Idan na zauna nan na tsatsan sai in dinga tunani, anya ko akwai wata rayuwa wacce tafi rayuwar zaman aure daɗi kuwa? Haka ne. Duk wata rayuwa in dai ba rayuwar aure ce ba za ki same ta da tarin matsaloli da yawa. Aure ni'ima ce ga ɗan adam, musamman idan ka samu matar kirki wadda ta san mutuncin kanta da mutuncin mijinta. Kamar ke da Allah ya bani a matsayin abokin rayuwa. Gaskiya ne. Tabbas kai miji ne na gari. Kuma sannan duk macen da ta sami miji kamar ka, gaskiya Ubangiji ya gama yi mata kyauta a rayuwarta. Gaba ɗaya kai kuskure, ta ɗauke ka mahaɗin rayuwarta, kuma ka ci amana. Kai wallahi duk abin da ya faru laifinka ne. Don inda kana jin abin da muke faɗa maka kuma kana ɗauka, da duk haka bai biyo baya. Ni ma haka ne ta faɗa masa tun kafin matsalar nan ta girma. Matsalar nan ta riga ba ta faru, ni mafita nake nema. Idan kuna da ita ku bani, idan kuma ba ku da ita ku banni in yadda zan yi. Shikenan mu je gidan naka, na san abin da zan yi. Kokari da na rako ki nan. Babu wani kokarin da kika yi wallahi. Awata nawa a gidanku? Ko awar ki nawa, ni na san nayi kokari. To shikenan. Sai an jima kenan? Za mu yi waya dai. Okay shikenan. Ni waya ko? Alawar zuciya, ruhi da sassan jiki sun fi so ko da yaushe su kasance a tare da ke domin samun natsuwarsu.
Alawar zuciya, kin zama tamkar bugun numfashi a gare ni. Farin ciki na, idan akwai wanda zuciyata take ambata kullum, bai wuce kai ba. Kai ne dukkanin wata walwalata da jin daɗi. Domin idan na yi kuskure, kai ke nuna hanya. Alawar zuciya, wasu lokuta idan na yi nazari da kaifin basira, sai in ga babu wanda ya kai da ƙaunarki bare ya fi. Ke ce na'urar da ke sarrafa zuciyata a duk lokacin da kika so in yi alfahari da ke. Farin ciki na, in tambaye ka wani abu? Allah ya sa ina da amsar tambayar ki. Na san kana da shi, shi isa ma zan yi maka wannan tambayar. Farin ciki na, wani abu ka fi so a rayuwarka? Idan akwai wani abu da nake so kuma nake ƙauna ya zama komai na rayuwata bayan ki, to ban gan shi ba. Da gaske farin ciki na? Alawar zuciyata, ke kaɗai ce ƙwallon ƙwal, ke na baiwa makullin zuciyata, kuma na shirya tsab da in baki rayuwata. Mahadin rayuwata, mahadin rayuwata, mahadin rayuwata. Yaya? Tashi, me ke faruwa? Na kwana. Lafiya ƙalau. Me ya faru baki shirya kin je Islamiyya ba? Yaya ka san yau Alhamis, gobe Juma'a ba Islamiyya. Shi isa ka Juma'a. Oh, haka ne. To lafiya? A daman akan maganan nan ne na jiya. Shi ne na zo in baka haƙuri. Insha Allah hakan ba za ta ƙara faruwa ba. Karki damu. Abin da kika yanzu daidai ne. Dama idan mutum ya yi laifi kuma ya gane ya yi laifinsa, to sai ya ƙoƙarin gyarawa. Ni na yafi maki, kuma ina fatan ba za ki ƙara aikata laifi makamancin wannan ba. Na gode. Ba matsala. Amma na ji kamar Abba yana cewa ka same shi a rafi, ko Umma bata faɗa maka ba. Kin ga na manta, zan biya ta wajen shi idan mun gama abin da zamu yi zan wuce kasuwa. Shikenan. Sai an dawo. To a dole ne ka sha wahala. Irin wannan aiki naku? Ni fa wannan aikin naku wallahi ba na son shi. Dan dai babu yadda muka iya ne. Ya riga ya zama hanyar cin abincinmu. Karki damu amaryata. Kin san komai na rayuwa yana da lokaci. Wata rana za a yi kamar ba a yi ba. Amma ka san ina ji da kai. Ba na son abin da zai wahalar da kai ko ya jigata ka. Kullum burina baya wuce kasancewa da ke rabin jikina. Ni ma ba ni da wani buri wanda ya wuce wannan. Kin san wani abu ne? Ni da ke mun kasance kamar Hassan da Husaina. Haka ne mijina. Ubangiji Allah ya bar min kai, kuma Allah ya bar mu tare. Yanzu me kake da bukata in je in kawo maka abin sha? Well, ki kawo min tea kawai in sha, dan ji daɗi. To shikenan an gama. Ba dole ka ga fuskata ta canza ba. Na yi nisa da farin ciki na. Ka san yadda nake tsananin son ka, amma me yasa za ka yi min nisa? Kuma ka san ba zan iya jure rashin ka ba a gare ni daidai daƙiƙa ɗaya. To yanzu dai na yi kuskure, amma ina neman afuwa bisa ga kuskuren da na aikata. Bayan ka sa zuciyata cikin wani hali, kuma ka ce min in yi haƙuri, ni dai babu wani haƙurin da zan yi. Ko kuma ki yanke hukunci daidai da laifin da na aikata domin samun salama a cikin zuciyata. Farin ciki na, babu wani hukunci da zan iya yanke maka face in ce ina son ka. Ba zai yiwu ba. Ke fa sarauniya ce, ni kuma bawa ne a gare ki. Don Allah ina roƙonka, kada ka sake barin zuciyata cikin maraici. Mahadin rayuwata, kamar a mafarki, abi ya zamto gaske. Angona. Na'am? Ka san ko abin da idan na tuna ke bata min rai wani zubin? Me kuma ya faru? Kike wannan magana? Ko wata ta taɓa ki ne kike ƙoƙarin
yi min gugar zana. Ko kaɗan. Kawai wasu ne dai wanda ba san me so ba. Wanda suke kushe so. Na rasa me yasa hakan yake faruwa. Duk wanda yake kushe so bai san me ake kira so ba. Sannan bai san daɗin da ke cikin so ba. Kuma bai san ƙunar da ke cikin so ba. Soyayya ta fi komai daɗi kuma ta fi komai azabtar da zuciya. Haka ne kam. Musamman idan kai dace a soyayya. Za ka ji duk duniya kamar babu wanda ya kai ka. Amma fa idan ya juya maka baya, za ta rusa dukkan wani farin ciki da yake cikin zuciyarka. Haka ne, mu sai dai mu gode ma Allah da ya azurta mu. Gurbi na zuciya ya kekewaya kece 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 na kece kece madin rayuwa ta madin rayuwa ta madin rayuwa ta. Me haka alawar zuciya? Dan Allah ki daina zubar da ƙwallonki. Ko so yake zuciya ta buga ne? Ina son ki alawar zuciya. Ba zan so ganin zubar hawayenki ba. Ina ƙaunar ki. Ba zan iya rabuwa da ke ba. Duk rintsi ina tare da ke. Farin ciki na ban san ya zan yi da raina ba. Cikin kowace daƙiƙa san ka yana taɓa min rai. Sai in ji ni kamar wata mai hauka. Ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba. San ka tamkar wani numfashi ne a gare ni. Yayin da na rasa ka na wa'ansu daƙiƙa, tabbas za a iya rasa ni cikin wannan duniya. Ba zan bar ki ba. Zan zauna da ke har abada tamkar bugun zuciya. Me yake tunani zai faru yayin da ɗan adam ya rasa bugun zuciyarsa? Ina son ki, kuma na yi alƙawarin rayuwa da ke cikin soyayya. Ko da ba za ki yafe min laifin da na yi miki, zan so ki tsaya ki saurari abin da zan faɗa miki. Babu abin da zai sa in tsaya in saurare ka. To mu tafi. Ya kamata ki tsaya ki saurare shi. Ka san shi ne da zaka ce in tsaya in saurare shi? Waye shi? Shi ne Rafid wanda nake baka labari. Shi ne wanda ya sani cikin damuwa. Shi ne wanda ya sa ni tsani kowa a rayuwata. Shi ne wanda ya salwantar da rayuwata. Me yasa ka zalunce ta? Me yasa ka ci amanar soyayya? Me yasa ka zalunce wanda yake son kasancewa tare da kai? Ba ni da amsan waɗannan tambayoyin da kai mu. Amma zan so ku tsaya ku saurari abin da na zo muku da shi. Kar ka yarda da shi, Faisal. Ka to mu tafi. Mai zafi ko kalilan a nesa ko a kusa
wani za ya daure, wani zai kasa jure tasa. Sanadin soyayya ka zama kamar majanuni. Mahadin rayuwata, wayo mahadin rayuwata, ya zanayi rayuwata, wayo mahadin rayuwata. Mahadin rayuwata, rayuwata mahadin rayuwata. Kowane ɗan adam da ƙaddarar da take biyarsa, mai zafi ko kalilan, a nesa ko a kusa. Wani za ya daure, wani zai kasa jure tasa.